akwai al'umma da yawa da adama akwai al'umma da wannan yanki namu. Yanzu labarin aljanna kake so ka ji ko kuma a'a labarin maganin da da wannan garin maganin da kuke ganin sa yana da matukan muhimmanci, shine maganin bacewar kai. Saboda in muka shiga ciki in mutum ba wannan garin maganin zai nemi kawai da ya bace mana ya rasa a ina muke. Kuma wannan dajin da kuke ganin sa, kun ga wannan dajin mu kun gan shi? Daji ne mai matuƙa haɗari. Ina na sani, ke fa kika kawo wani nan. Ina zan iya kai ki gun Sa'adu. Rigimar duniya da mere ake yin ta, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Shahararren kamfanin nan mai suna Dan Mazari Film Production ke gabatar muku da shahararren shiri mai suna Tafiyar Sa'a. Tafiyar Sa'a fim ne da ya kunshi al'ajabi, mamaki, tunatarwa, soyayya. Tafiyar Sa'a. Tafiyar Sa'a. Baka dole sai ta tashi, dole kuma sai wani ya sami ku a cikinta. Allah dan isarka, Allah dan zatinka, Allah dan kudurarka da iradarka Allah. Allah dan arzikin da kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nuna mana wannan maganin da gaggawa kowa ya tafi gidan iyayensa. Wannan shiri zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar karfe 8 na dare a tashar mu mai suna Yusuf Lamma TV. Labari tsarawa Salisu Shagon Waka, daukan nauyi Yusuf Dan Mazari, ba da umarni Sani Rasha. Tafiyar Sa'a. Daga kamfanin na kuma suna ‘yan samari film production kenan ba. Ya abin da ya faru da kuke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka suka maka kisan abun yana damuna a raina ko. Saboda wata kan an ce mun kana cikin ƙauyen nan ka zo kana neman wata yarinya yar ƙauye, wallahi baka isa ba. Wai dama ƙauyen nan akwai ‘yan mata tsala irin wa'annan. Wallahi na mara kai na birke. Shine ya ce zo ma jawabi yana dai neman aurenta. Wanda ki gaggauta janye wannan auren. Abin da ya fa addu'a fa. Dan mahaifin ya raba mu kuma shi ne? In za ki tsalle sama kan ki faɗo ƙasa ki haihu. Ko babu ba. Can hukuncin wanda yake san kai shi kuwa ya kashe kansa kuwa. Dan na sake ganin ka tare da yarinyar nan. To wanda ya tafi lahira a jirkice sai ya fi ka jin daɗi. Sarzi yana nan tafe sha kallo lafiya.
Ruwaida, Ruwaida. haka ne Habiba, ni kaina abin yana da gaskiya. Ina tuna yanda iyayena da iyayenki babu abin yana da yawa. To ni na rasa min sha, ina ganin haka hanyar ga auren nan zai yi haka. Ni a bashi Haba Habiba, ina duba. Kai wancan shekara an yi yalwa da wasa haka aka yi amma iyayen su wasa. Amma kin ga da aka yi ƙara wajen liman kin ga haka abu da wuce gurɓa shi ne su wasa. Kuma me zai hana muna ganin mutum ƙara? Zan zai ɗan shawara a kuɗin da shi wahala. Yaya? Ke da wa yake kuma? Kai, wai ba na ja kullum ka ba na gaya maka ka daina zuwa kofar gidan nan. Wani irin ɗabi'a ne wannan? To abin da zan gaya maka, in dai kai ba maye bane, kar ka ƙara zuwa kofar gidan nan. Daga yau kan ƙara zuwa kofar gidan nan. In kuma na sake zuwa kofar gidana na ganka to zan ci maka mutunci fiye da tunaninka. Ce ka bani. Wai ina ce na yi muku magana duk lokacin da wani ya zo ki tabbatar da waye ya zo wurinta amma kawai sai ki bari ta kama hanya tana fita. Ni ko shi nake so dadi. Shi kike so dan baki sai dai akai gawa ki. Wata za ka yi? Zan je masallaci ne ina zuwa. Ni tashi zaki. Ki je ki daka min wannan barbalan bar gaya miki. Ai ina gaya miki abin da ba ki ji. Kin fi san yan anguwa su ta zaki na kin san baban ki juyayyen mutum. Amma hankali aka bi da shi zai yi. Ki tashi karfar gurin ki. Kuriya zaki. Zaki kifa mun akai. Wow, Mom Kai, I'm so appreciated to meet you guys. Good to see you, Mom. Yanzu kake tafe? Wallahi tallahi kin dai ganin Mom. San da dawowa. Mun dan samu delay wallahi ya ful. Gosu haka ake gosu dama. Ai ana samun gosu. Akwai gosu wallahi. Akwai gosu. Wow, Mom. Kai. Ha, Mami sannu Mami. Sannu fa. Kai amma na ji daɗin ganin ke Mami. Wallahi. Wai na dadi ne.
yana da aikin shi. Okay, bari in je mu gaisa. Ai gara dai ka ji. Bari dan fara watsa ruwa, zafi nake ji wallahi. Ai dole Najeriya. Akwai zafi. Akwai zafi. Ai haka Najeriya take zafi. Bari in je mu gaisa. Ka je ku gaisa. Yau Alhaji sai abin da maleji ya nuna. Ai ko yanzu bari in kira Hajiya an mata albishir su ji a baki na. Garba, wana bi ga lafiya garba. Kayu ne gani ko a wajen shan na bana bi. To, ka san yanayin rayuwa garba abubuwan da yanayin mai gidan ne wallahi sai a san me yake faruwa. Ka san aka ce kana kasan wani fa. Sai matsala gaskiya abubuwan da yake yi ka san wani sun tana sai ga mutum yana cikin wani damuwa waye ko yana kasan su wanda su dan taimaka da shi sai ga ana ta zaki mutum. To ya zai yau da ba ta saka kowa wasa. Amma ni dan nake kamar ba iya shi kadai bane nan waka akwai dai abin da yake da muka gaskiya aboki na akwai abin da yake da maganar yarinya nan da nake so ya dace mahaifinta ya bijire a malama to wallahi sallahi da hanyar da zan yi to sai amma dai ya ke da amma ta yi ni kuma gaskiya wannan yarinya yake kai bai kamata a ce kana tada hankalinka akan wannan al'amuran ba sai ka ce ita kadai ce mace a duniya me yasa kake bata lokacin ka akan abin da kai ka san ba mafita a cikin sa ya kamata a ce ka gane cewa menene mafita a rayuwarka a duk shekaru ƙara tafiya suke ya kamata a ce ka mai da hankali akan wannan kasuwancin ka su fa mata ba sa zama ba ku musamman ma duba da wannan rayuwar ni ina da yakinin cewa mahaifinta yana wulakanta mahaifinka ne da kai domin ya ga baka da kuɗi Allah haka dan gaskiya mahaifinta ya yi mahaifina wulakanci sosai dan mahaifina ma ya ce rabu da ita ni dai ana kawai ka rabu da ita mana ka san iyaye ni kai ina cikin damuwa ka san iyaye Allah ba sai amma gaskiya in babu ita gaskiya ni tana so na ina son ta kenan na san kana son ta tana son ka amma ya kamata ka duba menene mafita akan wannan al'amari na daya mahaifinka ransa yana baci akan wannan abu na biyu ka kasa kwantar da hankalinka ka ci gaba da achieving din wani abu a rayuwarka wanda ya kamata a ce da tuni yanzu ba wannan magana ake ba ni a gani na gwara ka mai da hankali akan kasuwancinka ado wallahi mata in dai kana da shi duk wanda kake so za su ringa bin ka ba kai da ka ringa bin su ba haka da ka kan mun maganar da kai ne mahaifin ka ko ya ga wanda tunda kaga nayi mu samu jituwa da shi ka gani ina ga shawara shine kawai mafita ka mai da hankali akan kasuwanci to gaskiya garba a tsaya ne to da mun ni na fahimci cewa ko mai gidanka fa abubuwan da yake maka a wajen nan a wajen kasuwan nan ba komai bane ya fuskanci cewa ka kasa mai da hankalinka guri ɗaya ne kwastomomi suna zuwa suna yawan samun ka a cikin damuwa da tunani ka mai da hankali akan kasuwancin ma abin ya zaga ni shine kawai tunani na ya kamata a ce kuma ka samu akan ka mafita akan wani ba ma iya wannan bane garba matsalolin suna da yawa kawai dai ni abin da nake so ka taya ni da addu'a kawai wallahi na kasa gane kai wannan rayuwar dai dama ka san da abubuwa sai a hankali musamman ma duba da yanayin da ake ciki sai dai a da Allah ya kawo mana mafita matsala godiya nake shi yasa nake son ka kana ba ni shawara ba matsala wani aboki na dan jira na so nake ma in je same shi zan dan tattauna kan masa ba zan dan je shan nake to shikenan ba matsala Allah ba dan wani yancin ji Allah ko barka abubuwan nan ne fa hanci ba zafi yake ba duk wankan ne kawai amma ya da ko dai ka sha ruwa to ba sha ruwa ai haka ado to ba matsala ne nagode sai mun yi ma nagode Habiba, ko sai na ce ta ado wallahi kin biya tsokana. Na fuskance ki wallahi a soyayyar da ta muni da ado. Kai da ku kamar ba a falla. Wallahi ni da ado ta fara ba. Ni ne na yi ta baki shawara. Kuma kin ji. Adon da ma yake fama da tsohon keke. To ai kwanan yana da keken. Kai kuwa fa. Ni da saurayi na aka nake saki maka shawara. Da dai ni kike. To saki a hankali tunda na ki baki shawara kin kike bi in ba ka ba sai a miki kan tawaye. Ina zaki? Wallahi nan ta aike ni mama. Da gidan ku na zuwa ma mu je. Ki buɗe zuciyarki,
yalwata murmushinki, zan so ki sanya a ranki cewar ba ni barinki. Bibo! Habiba! Ke! Wai tunanin da ke ta yi tun da tun ban shiga ban ɗaki da ke tunani. Ki cire komai a zuciyarki, ki bar wa Allah zaɓin shi. Idan kika roki Allah sai ya fito miki da alkhairi. Tashi da gida ba ma ifin ki ne ka alheri. Arziki daga Allah ne, sannan rashin sama Allah ne. Shi so bai san kuɗi ba, balle sarauta ko mulki ba. Rayuwar soyayya ku duba ribar ta. Habiba da ado dake ko? Allah ya ka bar. Daga zaki ka fito haka? Ta aiki ni ne mama. Habiba ke kwantar da hankali. Ni kai na koyaushe a cikin kewar ki da gaskiya. Shi yasa ko cikin abokai yana da sun ganni zaki suna cewa ga ado na fi mutuka raba. Kuma ni da ke din mutuka raba insha Allah. Baya hana ni bacci. Idan ka san irin da nake maka sai ka ci saya. Ko ka ce za ka ga yawa. Ina ganin abin da ya kamata ne kamar an yi sallar asar haka idan har za da wannan tsari sai ni kenan na ka kawo ci Shi kenan. Ta aiki ne yanzu mama. An ji musu Mu danna zuciya mu jure, komai farko za ya kare. Shirye Allah za ya kare, soyayyar mu za ta zama riba. Jarabawa ce maka duba, kuma ba za mu iya guje mata ba. Ado, zo nan. Dama ina son ganin ka. Wato kai Ado har yanzu ba za ka daina halinka ba ko? Wato abin da kake dinnan ba ka daina ba, na hana ka zuwa wajen yar gidan Alhaji Mutawa. Ka ki ka daina, yanzu ka ja min zagi a majalisar su. Suna ta zagi na yanzu haka za a yi? To na gaya maka ka rabu da wannan yarinyar kar ka sake zuwa inda ka koma ka nemi yar gidan Malam Salisu, domin shi ya zo har nan ya gaya min ya bani yarinya, kawai ka nemi su biya. gidan Malam Salisu kowa ba gaskiya ba wa Dan ubanka ita nake so ne, kuma na gaya maka muddin zaka ringa saba wa umarni na to ranka zai dinga baci. Ita zaka je ka aura, na gaya maka. Ana gaya muku magana yara ba to ba wanda ya isa ya zaba muku abu sai abinda kuka zaba kanku. Ku je ka bani waje. Ruwaida, zana so ki cire damuwa. Kamal mutumi na wai haka zama ka girma fa ya kawo ka to ya za a yi? Ai ni ba laifi kan mu. A'a to me faru kuma? Wai a ce za ka shigo ƙasar nan amma sai dai in ji a gari. Da Allah kai shiru dina wannan magana haka wani samu damuwa. Matsalar da aka samu wallahi tun da dawo ba mu dan fitawa Houston ba. To da nufi na sai irin weekend haka zan dan ji dan fresh saboda ka san duk misin din kwantar din mutane wallahi. To ai ni ne na daina samun ka a chat na ta irin kai bloki. A ni na isa a taso taron. Ai an ce a gudu tare a tsira tare. Shine rayuwa zan manta da ku. Mutumi na ai ba ai yawo ya ana tare. Ni fa zuwa ne mai magana. Okay to ba matsala ina jin ka. Ka san batun daga tafi kabar mu. Mu Najeriya ta daudi gashi an yi graduation din amma shiru. Allah sai me kana so ka ce mun baka aiki? Ai har yanzu na ƙasa nake sai kwanan. Subhanallah. Ba matsala to idan haka ne ina ganin waduwa ta zo daidai da zama sakamakon dadje ke gaya min cewar kamfanin sa yana nan ta preparing akan zai mai da ni MD saboda yanayin girma yanzu ya abin nan duk da dai ba na so amma ya matsa. Allah mutum Allah wallahi to nan ne wannan ai ba zai daga amma dai kwalin ka ne ina nan ba wata matsala. Ai kwalin yana ƙasa. Karo ba kawai jajjage. Yau ya ana tari. Sai abin da za yanzu mu shiga daga ciki sai mu karasa magana ko?
wallahi da kai kin sha kwalliya kamar wanda za ta gidan nan. Yanzu na nake kaman amarya. Ai shi yasa wato wani lokaci da kin yi wani abu sai jini kai na ba na son fita kawai. Gaskiya ne. Wato wani abu ne da ke bani mamaki. Tun lokacin da na raba yarinyar nan da yaran nan gaba ɗaya al'amuranta sai suka ji sauya. Kuma ita abin da ta kasa fuskanta duk mutum yana so ɗansa ya auri mutum na gari. To an yi malam ban ga aikin yara. Wai me yake da maka da yara? Yaron nan me a sai ne? Daga san yaran nan. Wato kin tun faɗi tashin da nake ma ke baki sani. Wallahi ba sani. To yau wani da yani. Kin san ƙauyen Bandaro? Ban sani ba amma na ji ana faɗa. Bari in gaya miki duk yankin nan babu gari mai tashin hankali irin wannan ƙauyen Bandaro. To wani abu suke duk rabin su mayu ne kaf ke a cikin kaso uku kaso biyu da rabi duk mayu ne. Ina raba ka don baka gonin mutum za ka bashi da kawai jiki da ya zama ba na so. An kin san gidan mai tabaru ko? Na sani ba. Tunda kina da amini yake a gidan tana. Ba ni da mata to ki tambaye ta za ta gaya miki. Kuma abin da baki sani ba kin ga kakan yaran nan a tarihi duk ƙauyen nan bai ba wanda bai san tarihin yaran. Yaran nan ni ban ga aikin shi. In su kakanninsu suna wannan harkar shi ko ai baya. Aha, mutumin da a rayuwa a tarihi sai da ya ci sama da mutum 400 da wani abu. Malam ka rage. To na miki ƙarya ke. A'a ni ban ce ba, amma na ce ka rage. A shi da na ce na miki ƙarya ke. To in kin je gidan mai ta fara sa gaya miki. Wataƙila su sa gaya miki ke yadda da su. Asirin yarinya fita da fita. Abin da ya kamata ke ranki faɗa tuntuni. To ni yanzu dai abin da nake so miki. Na san lokaci ya yi yanzu mai kifin da ya mutu. To ga yaro mai kike so ki ciyar? A'a, ni kuma kan hanya ne wannan mai sauƙi ne. Zan taho sai in karɓo miki. In karɓo nawa kawo miki naki. Yawwa. Bari je. Bismillah. To Allah ya tsare. Amma fa da dawo zan biya ta gidan ribo. To a ce muna gaishe su. Ba matsala. A da lafiya. To Allah ya sa. Yawwa. Malam. A'a malam. Wallahi taliya ka saura ka tambaye su. To na sa yara su kawo. Oke to shikenan. Allah ya tsare. Amin amin sai na dawo. Me zai ja ka? Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me wani abu ne haka? Aiwa Allah. Wallahi yau ce. Ba ki san abin da nake tunani da mun yi wannan barna ba. Dan Allah to na ki hakuri. Ina yin mutum ne. Ki hakuri ni dai ko ma mene tunda ni ne miki barna dan Allah to na ki hakuri. Ina ba zan hakura ba. A ni wallahi ba ni ba wallahi ni ba isa ba. Wallahi sai ka biya maka duk abin da zan tsara da kamun fa. Wallahi ni sai ka biya ni. Wallahi ina tafiya ne yau ce. Tunani nake yi ban ma san me yake damuna ba. Na zo na fasa danjan motar. Dan Allah dan annabi ke ku hajiya ki hakuri ba. Mutum ne mai cikar kamala. Kuma ba zai muke haka yana son wannan ba maganan hakuri bane. Mutane kuna tafiya ba kwa kallon gaban kuna kan karfi. Yanzu me ya kamata? Ni sai ka biya ni. Aboki na abin da nake so da wannan matar ta nuna cewa sai an biya ta. Akwai shagon Alhaji Hussein dan kishiya. Insha Allah idan muka je ba za a rasa irin waɗannan dokokin. Allah ya so ya idan yana kawo su kala-kala tuwaris da sabo. Waye ne wani sabon son nan kishiya? Ai ko dan waye ne da kaga aka sa mata tuwaris ma na san zai mata. Ba dan kishiya ba wallahi ko dan amarya ne. Dan sako ma take so za a je kuma za a samu rage. Allah ya so ya yi. Ba wai zuwa can din ba bukatar tafiya. Ni Allah ya so ya yi. Kakkada insha Allah. Ba za ka ba Allah ya so ya yi. Sai ma wani da Allah ya ji wa. Ba matsala insha Allah za a sai. Allah ya so ya yi.
Hajiya, da kuke so ne? Su ne sai ku masa bayanin abin da muke so. Kana ji wannan bawan Allah ne aka dan samu matsala ya taba mata mota. To ba mu sani ba ko za a samu irin abin nan danjar da ake da bukata. Wace mota ce? Corolla ce, Corolla S. Akwai Corolla S mana. Hawa shi? Akwai shi mana. Gashi? To falillahi alhamdu an samu an samu. Dama sai da na gaya muku ai. In dai aka zo shagon Alhaji Usaini dan kishiya za a samu wannan kalar danjar ba irin kalar da ba su da shi. Salamu alaikum masu motoci iri-iri na zamani. Masu karin magana na cewa bako babu sallama mugu ne. Kamfanin Sani Usaini dan kishiya Global Nigeria Limited ya tanadar muku da kayayyakin zamanantar da motocin ku kamar haka. Ina kuke ne masu neman bamba ko fitila ko danja ko sigina ko miro da dai sauransu. Kamfanin Sani Usaini dan kishiya zai share muku kukanku. Ina kuke masu neman quality da nagarta? Ina kuke masu neman sabo ko tuwaris? Kamfanin ɗan kishiya ya tanadar muku spare parts masu nagarta da kuma aminci. Sayan nagari me da kuɗi gida. Akan farashi mai sauki. So akwai masu ɗorawa shagon namu ba sai kun ga ko'ina ba wajen za a ɗora ma kayanka. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka 080 53 33 4477 ko 090 33 22 9058 a duk inda kuka neme mu za mu kai muku cikin sauki. Kamfanin yana nan a kofar ruwa market a titin Erodi. Shago mai lamba 1 opposite Preston sai kun zo.